Ga yadda za ku dawo da dukkanin wani video da kuka goge akan profile ɗinku na TikTok. Za ku shigo cikin Tito Dowar kuma haka ku danna wancan layukan guda uku. Za ku zo ku danna, da zaran kun danna wannan wajen za ku ja ƙasa, da zaran kun ja ƙasa za ku zo ku danna wannan wajen da kuke gani. Ni kun ga zan dan yi alaman nan ne za ku danna. So da zaran kun danna shi zai kawo muku wannan fuskar kuke gani. Da zaran ya nuna muku wannan fuskar kuke gani za ku zo ku danna wannan wajen da kuke gani. Wannan wajen nan ne za ku danna. Idan kuka danna shi zai nuna maka dukkanin wani video da kuka goge akan TikTok ɗinku. Idan kuna da buƙatar ku dawo da shi za ku iya dawo da shi. Za ku danna kan alamar video, za ku zo ku danna wannan rubutu na ƙasa na kun ga rubuta rubutu. So da zaran kun danna shi a nan zai nemi ku ba shi dama, za ku zo ku danna wannan wajen. Zaran kun danna wannan wajen da kuke shi kenan wannan video da kuke kun gama dawowa da shi, ma'ana kun maida shi akan account ɗinku. Yanzu misali zan shigo account ɗina na TikTok ɗin video ka da na dora suke. So gashi nan da kuke gani wannan da kuke shine video da kuke gani. Wannan shine video da kuke gani. A da na goge shi amma a yanzu na samu damar da zan iya dawowa da shi cikin sauki.